Les ressources minières du Niger n'appartiennent pas à un pays, elles appartiennent au peuple nigérien. Assalamu alaikum warahmatullah. To ƴan uwa an zo wurin da taɓa shi haɗari ne. An zo wurin Niger ta nemi ta ba wata ƙasa daban tono arzikin uranium namu na Niger. A cikin wani babban taro da aka yi a ƙasar Rasha a garin Sochi na ministrori daban-daban na ƙasashen Afirka duka da suka halarci wannan taro a can ƙasar Rasha. Cikin taron nan akwai minista namu na harkokin waje ya tahi, akwai kuma minista namu na min, minista kenan na ma'adani a cikin Niger. To bayanin da ministan ma'adani, ministan min ya yi a wannan tahiya shine na cewa Niger yanzu tana sasantawa yarjejeniya kenan ake na abuɗa don ƙasar Rasha ta zo da kamfanoninta su fara tuno uranium a cikin Niger da ma wasu ma'adanoni daban. Cikin bayanai ya ce lokaci ne yanzu na cewa Niger dole ta buɗa ya zamanto tana da abokanin hulɗa daban-daban, ba abokanin hulɗa guda ba kawai irin na da, wanda kuma su ne suke karuwa ba mu muke karuwa ba. Cikin bayanin shi da aka yi mashi tambaya ya ce yanzu lokaci ne da mu gane kuma mu yarda da cewa arzikin Niger na 'yan Niger ne, na ƙasar Niger ne don su amfana da su. Wannan cikin tafiya ne na ƙara samun incin kan bunƙasa arzikin ƙasa musamman. Mun gani ƙasarmu Niger kullum muna cewa muna da arziki, muna da zinariya, muna da uranium, muna da lithium, muna da wane ne, amma kullum cikin talauci muke. Wannan abu ne wanda dole so su sai da shugabanninmu in sun tashi sun kama sun yarda da arzikin nan yayi mana ƙasa. Kuma yanzu dai mun fara ganin alamu daga wannan hukuma ta CNSP na cewa suna so su bunƙasa arzikin ƙasa da 'yan ƙasa. Minista namu na min a cikin wannan interview da ya da talabijin kin Rasha gaskiya mun sara mashi, ya yi bayani na kirki kuma ya nuna na cewa ya san me yake. Mutum ne wanda an ɗora shi a wurin shi kuma ya zo yana magana da sunan ƙasa, abun alfahari ba irin na da wanda in ka ga ministrorinmu sun hita kullum sai su rika karaman murya su rika neman gyarawa don kar su bata ma ƙasar da take mulkin mallakan murai. A yanzu hamma yana zamna a ƙasar Rasha. Dan jaridan ya tambaye shi ya ce to ya ne za ku yi da hulɗa da wasu ƙasashe daban. Ministan namu ya ce yanzu mu Niger zan mai hulɗa da kowa a Rasha yake, bai ji tsoron ba ko bai ji kumen ya ce ba a'a mu yanzu zan mai hulɗa da Rasha ko kuma ya dan yi musu wani abu don ya burge su, bai yi wannan ba. Magana yi irin ta dan Niger, ta responsible na Niger wanda ya san kiman ƙasar shi. Ya ce mu yanzu Niger zan mai mu'amala da kowa inda zai girmama ƙasarmu, inda zai kare mana arzikinmu, inda zan mu karu da shi. Ya ce akwai China, akwai Turkiya wanda su ma an yarjejeniya da su na su zo su fara tonon kayan arziki a ƙasa. A takaice dai muna cewa an zo wurin da yanzu ya zama cikin haɗari. Muna ƙara gaya muku na cewa nan da wata 2 da rabi kafin 28 ga watan Janvier ƙasashen namu na IS dole sai mun kare, mu riƙe da addu'a kuma mu kare mu wayar da kanmu. Akwai decision da za su rika ɗauka da yawa cikin wa'annan kwanakin masu zuwa wanda ba su burge masu mulkin mallaka. Kenan Allah ya kare mu, Allah ya taimaka ma ƙasashenmu. Tono uranium a ce yanzu wani kamfani daban ya zo ya fara a sa sabon yarjejeniya, abu ne insha Allah da zai bunƙasa mana ƙasarmu. Allah ya sa